Wai ku fa da in gaya muku gaskiya kuna yaudarar kanku ne. A wajen nan kun san da wanka da aji din na fi ku. Da farin jinin ma na fi ku. Da kun haƙura kun ban mun. Ai labarin banza. Wannan labarin banza ne. Sai ka tallaka fara talla. ni tallaka biye shi da Allah wai yana ga. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Ha da Allah ka. Kana tsoho da kai ma ka hakuri da Allah. Le monde part en couille. J'ai du mal à imaginer. Il est smart, il est beau. Il est tellement bien. Haka za a yi. Kafa kai kada mai ya dauke ya wuce. Kara ya je ya dauke. Ni kana tsoho da amma sai Allah. Kai Allah ka fa ka kada mai. Allah ka fa.